ne haka ganin abubuwan da su kanka ma ni fa na gaji ina gaskiya na gaji ba na hada ma sana'ar gabata har mana ɗa mai ido ba amma ha bari in hada ma an yi kamu idan ka gani yanzu sun ka shigo miliyan 10 yanzu ga sunan koga ya turo sai dai babu yanda za a naira 1000 cikin bari in hada ma mu ga kuɗin kisa ba yau ban ka saba yin ta ba ina kawo cikin wa'anga da ya an samu abin da kuɗin ga za a rana su da kai yau sai tsaya ne ya magana wannan makawa an sai sai kai laya wannan makawo bari in hada ma ba a sai ba na almajirin nan ni almajirin ga cewa a'a dama an ce a kawo wani almajiri abu mai sauki dama kurman ga kaga an ce a kawo kurman almajiri ba shi kenan ba mu hada da shi da nan yawa ba ji ne kai ba dan saboda kana gane da babban kai sama dama kurman almajiri an kace mu samu ga yar katutun kai ne miliyan uku an kace da an kawo kurman almajiri to yau miliyan uku ko Buhari na barin su a wallahi sai mai challenging party dangote wallahi kai na fasa da wallahi ina ji ba ka samu